Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu muna tattaunawa akan abin da ya shafi waɗanda za a sauke azumi ba tare da sirrama ba. Daga cikin su mun faɗa cewa wanda yake rashin lafiya, chronic rashin lafiya, wanda shi ya san kansa ko kuma likita ya bada bayani a rubuce cewa ba zai iya ba, saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin wanda zai sauke azumi. Daga cikin waɗanda za su sauke azumi ba su rama ba akwai tsoho tukub wanda wani ma ya fara manta me yake faruwa. Fa minhum man yuradu ila arzalil umr likai la ya'lam min ba'di ilmin shay'a. Allah subhanahu wataala yake cewa akwai waɗanda muke mayarwa irin ƙasa shekara ta can ƙasa har ya zama cewa ma ya fara daina gane abubuwan da yake faruwa, ya kuma kamar ɗan yaro. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Allah subhanahu wataala shine ya halice ku daga rauni, kuna rauni na jarintaka tun kuna cikin mahaifiyarku, ku zo kuna rauni na yarinta, sannan kuma bayan rauni na yarinta ya zo ya sa muku rauni na samartaka da kuhula da na karfin mutum ya cika ya kai munzali, sannan daga nan kuma Allah subhanahu wataala ya kara mai da mutum zuwa rauni wanda yake shine rauni na karshe. Wadda aka wani raunin na karshe idan yake da wancan raunin na baya kuma ya fi shi raunataka, ta yadda za a wancan raunin an ɗauke masa takalif, an ɗauke masa alƙalma, shi ma wancan yana shiga lokacin da an ɗauke masa. Saboda haka wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'am miskin, daga cikin su akwai tsoho, daga cikin su akwai tsohuwa waɗanda an ɗauke musu azumi, abinda za su yi shine za su ciyar, ba za su rama ba, za su ciyar. Menene ciyar wanda za su yi shine za su ciyar ba'amun miskin, za su samu daidai abincin da mutum zai ci, daidai abincin da mabukaci zai samu ya ci a wani lokacin, ya ci ya koshi, hada masa plate, kar a masa kwange, kar a bashi abin da ba zai koshi ba, a'a abincin da reasonable mutum wanda a hankalce duk wanda aka ba wannan abincin an san cewa ya ci zai ci ya koshi, ga ruwa ga komai ga duk abin da ake bukata na cin abinci a dauka a bashi. Shikenan na kullun azumin da aka sha sai a dauka a bashi, a bada guda daya, in Allah yadda zai zama da cewa wannan shine fansar wancan azumin da ya fasa, kamar inda Allah subhanahu wataala ya faɗa da kansa wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Wanda ba zai iya azumin nan ba akwai fidyatun ta'am miskin, shine zai ciyar da miskini. Saboda haka insha Allah a nan zamu tsaya wannan halkar, sai kuma a halka ta gaba insha Allah zamu ji cewa ko akwai ragowar wasu waɗanda su ma min alladhina yutiqunahum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.